ƙaunar ki nake kwana, nake tashi, amfanin fitila haske. Idan za na yi soyayya da ke zan yi, ya 'yar fara mai kyan haƙori. To masu sauraro, wannan sabuwar waƙar Sani Ahmad ce, shahararren mawaƙin da babu kamarsa a wannan lokacin, da ya fice fiye da mawaƙan Hausa na wannan zamanin. Sai dai nesa ta zo kusa ta bakin shahararren mawaƙin nan Sani Ahmad, yana gutsurowa masoyansa goron albishir na cewa nan da 'yan lokuta zai saka masa zafaffiyar waƙa, wadda ba iya audio ɗin ba, har bidiyo ɗinta zai ɗauka da shi da Hadiza Aliyu Gabon. To, da haka muka kawo ƙarshen wannan al'amarin. Domin tabbatar da cewa ka same mu nan gaba, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Arewa Plus, mun gode.